So ci gaba da gabatar da tutorial kan bayanai da suke da alaka da wayan Android ko kuma sirrika da suke kan wayan Android. A tutorial da muka yi na bayan mun yi bayani ko mun gabatar muku da wasu sabbin wato sirrika wanda suke kan wayan Android wanda da yawa ba su san wayannan sirrikan ba. So cikin wannan tutorial ma za mu ci gaba da gabatar da ire-iren wannan sirrika wanda suke tattare da wayan Android. So abinda muka sani shine za mu je kai tsaye ga shiga setting na kan wayar mu domin yin wannan abun. A wancan bidiyon idan ya kasance mun gan shi so mun yi bayanin cewa mutum zai shiga about phone wanda zai je taɓa build number wanda zai kawo shi har ya yi developing option. In fact dai bari mu je mu kara gabatar da shi. Na farko za mu shiga about phone kamar yadda muka faɗa. So akwai wayoyin da zai kasance about phone ɗinsu kana shiga zaka ga a ƙarƙashin about phone za ga akwai build number wanda zaka taɓa yi sa 7. So masu kalan misali irin Samsung ko wasu wayoyi makamantan wannan za su duba software information kamar yadda yake a nan, wanda in sun shiga software information a ciki ne za su ga wannan build number kamar. To za mu taɓa build number sau 7 kamar yadda yake idan ya kasance ba mu ba, wanda shine direct zai ce mana yanzu wayar mu tana da damar da zamu iya shiga developer option, wato wajen da zai iya ba mu damar da zamu iya canza dukkan wasu sifirrika na setting na kan wayar mu. Sannan shi wannan developer option din yana tare da wasu setting wanda kuskure ne mutum ya taba su, wanda mun fara gabatar da bayani ma akan wancan tutorial da muka yi. So abin da zamu yi shine zamu yi selecting na developer option, wanda in ya bude mana shine zai nuna mana dukkan jadawalika da suke karkashin wannan developer option din. Na farko zamu ga akwai memory, akwai textbook report, akwai abubuwa da yawa na jan hankali akan ita wannan developer option din kamar yadda muke gani. So abin da nake faɗa mana shine kada mutum ya gaggawa ko kuma kai saurin bude wani abu ba tare da ka san amfanin shi ba. Saboda haka za mu jumping ko kuma za mu tsallake dukkan wayannan abubuwa, za mu je mu kan bayanin da za mu gabatar na yau, wanda shine zai baka dama wato wajen canza fasali ko kuma yadda za ka sa wayanka ta dinga yin wasu abubuwa da za ta ba mutane mamaki ko kuma za ta ɗauki hankalin mutane, sakamakon sauran wayoyin wanda ba su kunna ba za ka ga sun sha bamban da yin wannan abubuwa. Daga nan mu dinga lura da wasu abubuwa. A nan mun ga an ce drawing, a nan an ce input. So mu dinga lura, kowanne da nashi muhimmancin saboda ka gane a ƙarƙashin wani abu ne za ka yi wannan aikin. Kun ga daga nan akwai drawing. So a ƙarƙashin drawing kamar yadda muka yi a wancan tutorial mun yi bayani akan wannan show space update din nan, mun yi show light bonds, wannan dukkan mun riga da muka gabatar da su a wancan tutorial. So yanzu abin da zamu yi shine zamu yi wannan window animation skill din. Wayannan kuma su ne wasu tsarika ko wasu dabaru wanda za su ba wayanka dama da za ta na yin slow ko kuma za ta na yin sauyi ko kuma za ta na yin abu like fashion dai haka, wanda sauran wayoyi in mutum bai kunna ba za su yi ba. So bari mu je kai zai ga kunnawa domin ku ga yadda aikin su yake. So na farko abin da zamu lura shi shine a nan window animation skill din nan yana wato times 1 kenan. So zamu mai da shi wato 0.5 ƙasa da 1 kenan. So mu lura za mu ga saurin wayar mu ta daɗu sakamakon wato ta daɗu sama da yadda take yi da. Bari mu nuna mana misali. Idan wayanka ya kasance misali bai saurin shiga waje da fita, in ka sa wannan abun zaka ga yana da gaggawa ko kuma tana gaggawar shiga ko kuma gaggawar budewa. So na san ba lalle ku fahimci abin haka ba, har sai kun saita shi akan wayanku sannan kun yi aiki da shi za ku fahimci wannan abin. So amma dai bari duk da haka bari mu caccanja tsarakan nasu. Da farko mun canza wannan window animation din. So ana akwai transition animation, shi ma za mu mai da shi ya dawo 0.5. So daga nan za mu taɓa wannan animation duration din, shi ma za mu mai da shi ya dawo wato ya dawo 0.5 kamar yadda yake a nan wata. So idan mun yi minimizing za mu ga dukkan wasu tsarika na kan wayar ko kuma wasu saurin buɗe abubuwa ko wani abu makamacin haka ya daɗu sakamakon wannan abubuwan da muka saita, wanda in ya kasance wayanka baka saita wannan abun ba ba za ka haɗa saurinta da saurin wanda aka saita ba. So wannan yana taimakawa wajen sa waya ta sauri kamar yadda muke gani. Sannan akwai wani abu kuma, misali in ka zo kana iya da damar da za ka ƙara shi. Misali za ka iya kai shi animation 2, za ka iya nan ma za ka iya sa animation ya zama 2, nan ma za ka iya sa animation ya zama 2, wanda za ka ga kuma fashion din ko kuma delay din da take yi ya rubanya, wato tana yin wasu abubuwa wanda da ba ta yin su, kaman abu yana faruwa cikin slow kamar yadda za mu gani.
kamar haka kenan ba. So ire-iren wannan abubuwan suna nan da yawa a cikin developer option wanda za mu dinga gabatar da tutorial insha Allah akai har zuwa yayin da muke da idea kan wannan aikin. So da yake gaskiya akwai kalubale ko kuma akwai problem, ina jan hankalinmu kada ka kunna abu wanda baka san fa'idarsa ba ko baka san ya yake aiki ba, saboda a cikin sunan akwai abin da in ka kunna shi ka kashe wayanka, so fa dole sai an yi flashing ɗinta ko kuma sai an sake sa mata file ko na makamancin wannan. So a wannan tutorial da mun gabatar mana da yadda animation yake aiki akan waya. Na faɗa mana cewa ba za mu fahimci yadda yake aiki exactly ba har sai ya zama cewa misali mun sa a wayar mu mun gwada yin aiki da shi, wanda shine zai nuna mana ko kuma zai ba mu option ko kuma zai ba mu damar da za mu iya fahimtar wannan abubuwan kamar yadda za mu gani a wannan wayan namu kenan. Za mu ga abin yana sauri, wani lokacin yana slow motion, wani lokacin yana wasu abubuwa makamantan wannan. So duk ba za mu iya bambancewa ta kunna ko bata kunna ba akan wayar mu har sai mun shiga cikin developer option mun sa su. So anan za mu dakata, kada a manta a kasance da Arewa a kowane lokaci. Idan akwai abin da ba fahimta ba kuma ana iya tambayar mu a wajen comment box ko kuma a shafin mu na Arewa a Facebook. Kada a manta a kasance da mu a kowane lokaci domin samun ire-iren wannan tutorial masu alaka da ilmantarwa da faɗakarwa. Sai mu haɗa wannan tutorial insha Allah.